Gaskiya ne. Ina ma 'yan uwana godiya da kuma dubun gaisuwa. To, sunana dai bilkisu kankiya, amma wasu fi sani da na riko. To, dai na samu suna na riko sanadiyyar wani fim namu mai suna Duniya Biyu. To, ni dai 'yar baiwa ce zan iya cewa a fim ɗin. So na fito bil'adama ba kuma mutum ba ma zan ce. Yau haka na fito a fim ɗin. Ba damuwa zan iya nuna wannan. Ina ɓata kai ba ma abin da ba na iya yi a fim ɗin, sai dai ka kalla ka tantance da kanka. Na ɓata za ku ji tsoro. Za ku ji tsoro ne sa kawai. Ga wata ta ziyarce mu daga can ashe da rigima. Haka rabiyan so ya halicci komai guda biyu. So, my friend, I have to leave you here. Okay, no problem. I have to get back home. Okay. Gaskiya ne kam. To, gaskiya duk wanda ya kalla rediyon ai ka gani da ya ji ya tashi da tsoro saboda bai taɓa tunanin hakan ba, sai kuma gashi an ta kansa a cikin irin wannan halin. To yasa an ka lura ma shi kwata-kwata duk ya biya tsorata.